Mariama. Na san da cewar sauna da maki ka biyo. Dan tunda na daga can gurin na hange ki kina nima na. Shine ni sai barin karasu. Abadan Allah Yusuf ka ce mun fa ba za ka jima ba ka sa na zauna ina ta jiran ka. Gashi baka dawo ba sai da na biyo sawun ka. Dama na san dole ranki zai baci. Kuma na san zaki iya biyo sawun nan saboda ni ma abin da ya faru na bata lokacin. Wata ce wallahi wata bafula tana ce na hadu da ita a can gurin. To da na hadu da ita sai ta ce min tana son busar da nake yi ne dama busar ta ji ta taho. To shine na tsaya nake yi mata busar wallahi shine ma dalilin da yasa na bata lokaci. Ba plata na faka ce wai ta ce tana son busar ka. Ita din fa fafa wani abu tace ba kuma ni tunda nake ma yau ne kawai muka taba haduwa da ita. Kuma yanzu ma ba wai fazancen soyayya muka yi ba kawai ni zuwa ta ce tana son busar ka. Dakata. Kaga ni kawai yanzu mu je ka gani ni wajen ta in ganta in fada mata cewa kana da wacce kake so zaka aura kuma ma auren ya kusa saboda na san kai fa zaka fada mata haka. Haka ne amma ni na san da cewa amma ban kai ke ba mari kishin ki yayi yawa mu je bata nan anan gurin kuma ni muka hadu da ita dukkanin maganganun da muka yi da ita mun yi shi ne anan gurin kawai magana gaskiya Yusuf ki dai bana son irin wannan ba wai ita ba kana maganar yar filaru ko ma wace ce in dai ba magana ya zama dole a tsakanin ku ko kuma yar uwarka ni dai gaskiya bana son wani alakai na shiga tsakanin ku ba dole sai ka musu magana ba fa shikenan Allah ya baki hakuri wannan ma kuskure ne aka samu amma dai ka san ai wannan matsala ne yau da gobe tana ganin ka tana ci maka busan ka take so wata rana kai za ta ce tana so ko kuma ka san ni bana so haka ne ki haƙuri insha Allah wannan kuskuren ba za a sake yi ba ka san da cewa fa bikin ya kusa kana gani da cewa saura din kakkan lokaci kuma ka zo ka ringa irin wannan ni fa ka san bana so duk wata mace da za ta kusance ka a rayuwar ni fa ka san bana so shikenan ki haƙuri na ga miki insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba wannan ma kuskure ne kuma an riga an yi shi ban san haka za ta faru ba na san haka za ta faru kin san ba zan yi ba ki haƙuri mu tafi to shikenan ni dai saki Mariama wai dan Allah menene yake faruwa ne tun daga lokacin da kika zo na ga ya miki cewa wannan bafulata na ce ta tsayar da ni ya kamata a ce ki huce tun da kin ga bafulata nan da na san haka za ta faru ba inda za a in saurare ta kuma ba ma yarinya bace ba babba ce a dole hakan nan na rabu da ita ba dan kuma ba saboda ke ma ya za a yi ma in ce ma zan yi soyayya da ita ko makamancin haka ban taba tsammanin abin zai kai haka ba da na san a ce abin zai kai haka wallahi ko da wasa ni ba zan saurare ta ba kuma tun daga lokacin kin yi tafiya ki baki saurare ni bakin tafi na je gida ina ta zauna ina ta tunani ina ta tunani naga ba zan iya zama ba saboda in zo in ji menene dalilin da yasa hakan ta faru kike ta bacin rai kike dogon fushi da ni shine abin da yasa na zo na same ki yanzu ba wai ni ina fushi da kai bane ba kawai ina so ka sani saboda faɗa min da kai cewar yau kun haɗu da fufulata nan shine kawai dalilin da ya hana yau fira da kai yau gaba ɗaya ba za mu fira da kai ba saboda haduwar ku da ita me yasa ma har ka tsaya ka saurare ta to saboda haka yau gaskiya ba zan yi fira da kai ba sai dai kai hakuri sai gobe sai gobe kuma to abokina ka san fa bikin abokin namu Yusuf ya tofa shi yasa ya kamata so nake mu shiri a yi bikin da ba taba irin sa cikin karkara nan tamu ba yo kai musamman mu da muke manyan abokanai na shi na jikin sa ne ai so nake mu yi bikin da tunda aka kirkire garin nan ma ba a taba yin biki irin wannan bikin ba wallahi tallahi za mu shirya sosai birni za mu fita mu je mu kira mawaka ma eh mana a zo a saka mana sa do gonjan da dukkan yi tota dami muzin arewa ma mun kira shi ni je ana to kai kana nan kana nan a kai bikin Yusuf din ban fito muka nuna abin da zai
ce faruwa ne ka zo gurin mu ko sallama ba mu kuma ka tsaya wannan kirin ma bikin ka miki wallahi abin da yake faruwa wai Maryama ce ta zo can bayan gari hakan nan na dan je ina dan wannan busar to shine ya ta gaji da jira ta biyo sauna to sai nake ba ta labari dama abin da yasa na bata lokacin wai wata bufulatina ce ta dan ji busar tawa shine sai ta zo da ta zo take cewa da Allah ya dan yi mata busar saboda busar ta tana da dadi to shine ma fa na bata lokaci wai da ta zo kuma na bata labarin shine ta nuna min basiranta ta tafi gida wai yau ai gaba ɗaya ma yau ba za ma mi gira ba yau gaba ki ɗaya ma ko gananta ma ba zan yi ba ni abin da ya faru ta abokina Maryama nan ko mu mun san tana san ka amma ni ma Allah ta rabe guda ɗaya Allah ta rabe ta ko wannan kishin nata busan nan taka tana da dadi ba wai yar fulani ba ma fulani da ka wani garin ba za su zuwa kai musu busan nan kaga ni ma nan ina jin dadi saboda haka dan titara mun ita ni ma ka dan busa mun ji dadi yanzu a yanzu gaskiya ina cikin damuwa babu wata busa da zan yi kawai sai an jima kaji ni ma ta jaza mu ana manna bikin na kuma kai ta zai abin da zai zo ya ce su da mama ta sai an yi hakuri da su fa kan mama aka ce ma in sabga aure ta zo ma ba za ta fito bane ba a'a wallahi amma fa ne mamakin ganin shi wallahi duk a zatuna zaki ta hu ba zan ga wannan kyakkyawa fuskar taki in ga wannan fararen hakwaran naki kina murmushi da farin ciki ba saboda tunani na abin da ya faru tun jiya shine abin da ya saka nake ta tunanin kamar ma wani abu zai faru ko zaki fito da ma dade da na dade ma ina ta wannan busan na ji shiru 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 baki fito ba tunani na har ya fara bani kai ina tunanin abin da ya faru jiya har yanzu shine yasa kike ta wannan fushin nan da ni ashe ba haka bane ba me zai sa in yi dogon fushi da kai dama abin da yasa jiya kawai jiya ne bata mun dai ku kai kuma ai ya riga ya wuce to shikenan na kuma ji dadi da baki dogon fushin da ni ba har kika bar magana ta wuce na kuma ji dadin haka dan haka yanzu wai so nake zan dan je bayan garin nan zan je dan busa can an jima kuma sai in dawo to shikenan amma kar ka jima saboda idan ka jima zaka ga na biyo sauna biyo ka to shikenan ba da amma sai na dawo wata bayar Allah ta zo take ta duba duban nan wata ta zo jiyan nan ni take nema to wai idan wace ce haka take tafa man neman ka a'a watar budurwa ta ce ita ce wata zan aura dan magana da nake miki ma fa yanzu haka bikin mu saura dan lokaci ne kankanan ya rage dan lokaci kankani ya rage fa daura mana aure da ita dan haka kin ga bari in je in same ta ya hakuri kai wai wannan mutumin me yake nufi dan gaskiya ma bil adama akwai raini hankali budurwarka ce dama yana da budurwa to wallahi ba lokaci kadan ya rage a daura auren ku fa ko a daren yau za a daura auren ku baka isa ba ni za ka aura na ganki kuma kin zo sai hange kike kin tsaya ana eh yau ma na ji ka shiru shi yasa na biyo baya kin gani ma fa na gama abin da zan yi yanzu haka kin ga kama hanya ne wai zan koma gida sai kuma na ganki yauwa in ce dai ba kwaɗi da yar filanin nan ba yau ni babu wata na hadu da ita ban ga wata filan da na gani yauwa dama ina so in ce maka inda hali wajen nan ka daina zuwa hankali na baya kwanciya da zuwa wajen nan wallahi kamar kin shiga zuciyata ni ma dama na fara tunanin tunda na ga hankalinki bai kwanta da gun nan ba kawai daga yau zan daina zuwansa gaba daya yafi mu tafi
Bayan Allah. Na'am. Lalla ina tambaya. Allah ya sa na sani. Akwai wani yaro yana sa riga ruwan dorowa. Sannan yana dora wani abu haka goshin nashi. Sunan shi Yusuf. Oh, Yusuf. Yusuf ai aboki na ne ai. Kai masha Allah, shi nake ta nema yana yawan busa wani abu haka ba. Sarewa haka yana wannan wata sarewa mai dadi. Kai sosai ma. Ai mutumin kirki ne ai. Ai yanzu nan muka rabu da shi kuwa. Ina zan ga. Kinga wannan hanya da na biyo din nan da fito din nan. Idan kika miƙe zaje ga wata ƙara shan kwana. In kika tafi zaje ga wata ƙara shan kwana nan ma. To anan gurin muka rabu da shi. To shi yanzu nan muka rabu da shi. Kai nagode, naji dadi. A godewa Allah. Za mu ci gaba da kawo muku labarin Rahila mai abin al'ajabi. Daga kashi na 29 za mu dora ba kamar yanda da za mu dora shi daga farko ba, kasancewar zai zo muku a labarce. Hakan ya faru ne saboda masoya da suka ce kawai a ci gaba da dora musu daga inda aka tsaya a na bidiyo na labari ya dora a kai. Wato a inda aka tsaya a na bidiyo a kashi na 28. To yanzu na 29 zai zo, tunda dai a labarce ne abun. Mun gode masoyanmu. Ku danna subscribe kana ku danna kararrawar sanarwa ga wanda ba su yi hakan ba, domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Assalamu alaikum masoya mabiya wannan tasha ta mai albarka. Ina dada sanar da ku saboda naga sakonnin godiyoyinku da suke ta shigowa comment na godiyoyi da nake ta gani na mutane da wanda suke ta kiran mu a waya suna ta yin godiya akan sanar da su Dr. Sharu Abba mai bindiga da muka yi. Wannan godiya da suke ta yi akwai wata mata ma da na gani yar jihar yar kasar Niger kai zance, ita ma naga tana ta miko sakon godiyarta saboda aljanu da ta jima tana fama da su tsawon shekaru, kuma Dr. Sharu Abba mai bindiga ya bata magani kuma tana godiya akan ta samu ta rabu da su. Akwai ma wata da take ciwon kafa naga ta ce ita ma yanzu in she ta samu ta jima tsawon lokaci tana fama da wannan lalura, ita ma ta rabu da shi sakamakon karban magani ne Dr. Sharu Abba mai bindiga da tai. Tana fadin dama abin da yasa bata zo ba, ba za ta iya takowa ta taho har Najeriya karban magani ba. To kuma Dr. Sharu Abba mai bindiga a kokarin sa ne taimaka mutane, yake tura magunguna gari gari kasa kasa a duk kasar da kake. Inda ka kira wannan lamba ka mai bayani dukkanin Allah bai halici kowace cuta ba sai da halici maganin ta. In ka mai bayanin abin da yake damun ka, to insha Allah shi kuma sai ya taimaka maka da magani. Dr. Sharu Abba mai bindiga zai tura maka a duk kasar da kake, a duk yankin da kake cikin sauki. Mutane kuma naga sun ji dadi suna ta miko mana godiya. Wayanda ba samu sun sanar da shi lalurar da take damun su ba ya ba su magani ga lamba na.